Ah, ya ne donku. Ya yau in ne. Kalau kalau. Kana ina ne nan? Kasan da ake kira Vancouver? A babu. To Vancouver nake. Wato nan kasar Canada kenan. Kai ma ka manta da cewa Canada muke. Wallahi. Allah sarki. Yanzu ana zafi ne shi yasa baka ga snow ba. Okay. To yaushe za ka koma Najeriya ne? Gobe da safe. Okay. To shikenan. No be juju be that. Ya shugaba. Na'am. Ya aka yi aka samu Canada. Okay, Canada. Ka san 504? Na sani. Motar yanzu ce ko ta da? Motar da ne. Yawwa ka gani? Idan ka sami ka amma na da, kaga ya baka mene? Ka na da. Kwarai kuwa. Canada. Haka ne. Idan aka sami mene? Suna Canada. Example din shine 504. Ka ne amma na da. Pijo kenan. Yawwa madalla. Ina fatan ka gamsu. Kwarai kuwa na gane. To shikenan sai an juma duk wani lokacin da kana da tambaya ka same ni kawai. To ai shikenan. Ko a Burkina Faso ne dan baka ansa balle nan Canada ce. Okay to shikenan. Madalla. Tunda an bada na Canada ma balanta na Africa. To shikenan. Madalla.